أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيهما من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ومن تبعهم إلى يوم الجزاء ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا دم تكيتتن فتكر وإن شاء الله الله دا تدمو هرسنا ما أكن فتن ديد إن شاء الله من دم تكيتتن فتكر وغمدا ممونا أبوكي الخبيث خبيث أبوكي يعني أبوكي نبنزا. أولا ما أخذ ليكي تيوا لا يحل له بايا حدثتا غبالغي مي حنكلي صحبة فاسق ما أخذ ليكي تيوا بايا حدثتا غمي حنكلي بالغي أبو كانتكا دفاسكي ولا مجالسته كري زمنا مجالس سالي درو لغير ضرورة باتالون ضرورة بكوي كي كان أوانت مجلس أنا فاسقنتي أنا كاي ما شاء أكما كجي كذمنا رسوبايا حلتا يقولنا كي كتق بعد ولي ضرورة با الله كيف دعاتكم سورة الزخرف بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يكيتوا الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الله يكيتوا masoya ma abokanayya ne a wannan rana shashi ga shashi makiya ne illa wanda suka haɗa kan jin tsoron Allah, illa wanda suka kiyaye shari'ar Allah. To mu kalla yanwa ya ku gayu ya mu matasa, mu kalla wani aboki zan dauka zan abotantaka wanda zai bani shawara na gari, wanda zai datar da ni, wanda zai min nasiha, wanda yake ganin cin gaba na alkhairi na yau da kullum, ba wanda za abokance shi ba kawai shi abokantakar da ni yake so faman shi ya afka da cikin abin da shi yake yi. Galibi yanzu yan mata, kama daga yan mata da mu samari ma yara kanana, abin da ya afkar da mu na yau na shaye-shaye na wani harkokin tambaye na duka galibi abokanin suke afkar da mu. Wani a tashin shi dama da ya tashi bai san komai ba, wallahi mutumin kirki ne masha Allah tabarakallah, amma sanadiyar ya haɗu da abokan banza sai ga mutum yau da gobe da sai ga ya zama tantirin ɗan iskan anguwa sai a hankali. To Allah ubangiji ya mana kariya da irin wannan abin. Kuma shi rayuwa karkace wai ni zan yi abokantaka da wani amma shi yaje tun aikin shi, ni dai abokina ne zan raka shi, ne ji bakin kowa nake tsaya ko kuma ya kunna abin shesha ni ina nan zan zama da a'a ba a baka wannan garantin ba. Shedan shi ne zai ci, ba ya dage cewar tayayi ya ce wa Allah ba, ma dama yan adam rawunin su zina jikin su ya batar da su sai ya wakil suna ya addabe su. Ta yanzu musu ta hagu ta baya ta gaba ta dama ta hagu ta gaba ta ƙasa, duk inda kake tsammani shi din sai ya shigo maka da shi, sai da tsarin kagen ubangiji. To karkace ni yanzu zan yi ni zan abokanta shi amma ni ba zan yi abin da ke ba. A'a baka da wannan garantin, saboda shi rai wani abu ne wanda wani lokaci imani kamar network ne, wani lokaci yana sabka yana hawa. To lokacin da ya sabka kuka je inda za ku je na kayan masha a shi kana da kayar abokin ga kai ni zai hana kai afka ciki. To Allah ubangiji muke roko ya ba mu ikon kare wannan abin da muke gudu mu afka da shi, muke gudu mu afka a cikin shi, yazo ya addabi mu karshen rayuwar mu. Wallahi yan wanda kuka gani duk wanda kaga matashi a farkon lamarin shi ko ya zama wani lalata mutum baya tsaye, ba zai yi kula addinin shi ba, bai karatun addini ba da sauransu haka. Shi kullum harkon shi kawai me zai samu a duniyan nan, me zai samu. In za a fara hiran duniyan nan zai baka labarin Amurka, Faransa, ya za a ci gaba, duk sauran ya iya. amma ba za ka sha mamaki ba sai an zo dagar cewar ana musulmi ko shi yana takama da musulunci, amma kun kace mishi ma
waye tambayi shi ma kace Fatiha sau nawa ake karanta a wuni, anan zaka shan mamaki. A Fatiha sau nawa ake karanta a wuni, amma can sai ku kai sati yana baka labarin kayan ci gaban duniya. Shine Allah yake faɗa wata aya yake cewa sura yake cewa ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sun san rayuwar duniya kamar mai, amma dangane lafiya su gafalallu ne, ba wanda suka sani. Haka Allah ya faɗa dangane lahira abinda yake musu alfani na gobe sun gafalanci wannan. amma in kana so ka sha mamaki, kana so su burge ka, to ka musu bangaren zancen duniya. To saboda haka Allah ya faɗa cikin suratul furqan, mu dawo zancen mu na game da aboki. Allah yadda yake cewa gangane zancen aboki, yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai ciji yatsa an aka yi kuskure a nan, ko aka yi wani kayan kai ba ɗaya muke ciza ba, to a can su biyu zai ciza saboda tsabar takaici. Haka Allah ya faɗa ya ce yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yawma ya'addu zalimu ala yadayhi يقول يا ليتني يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا كيتونا لا الظالم زي تشجيع أمشي بيوكي يا كيتونا دبلكي منزل الله abun bi ba, da burki manzon Allah ya nuna mun hanya ba. Yake cewa ya sake mamaita kaiton da a gaba yace ya wailati ya banina laitani dama lam attakhidha fulanan khalila, dama dai banina, dama dai burki wani aboki ba. Saboda ni laqad adallani an zikir ba'da irja'ani, haƙiƙa ya batar da ni game gabarin ambato bayan ambato ya zo, bayan wa'azi ya zo mai kita kai da rubuta shi kuma zai mamore. Allah yake cewa wa kana shaytanu lil insani khazula, shi shaydan daman man abin da yake so ya tabar da dan adam, ya tabar da mutum. Wa kana shaytanu lil insani khazula, daman shi shaydan ya kasance mai tabar da mutum ne, abin da daman shi yake guri kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin da Abu Hurairah rawaito radiyallahu anhu, ruwayar Ahmad, yake cewa al mar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addini abokinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalil, dayanku ya kalla wa zai dauka aboki. Dayanku ya duba ya gani a cikin abokan na suwa ya tuwa abokin shi. Ai la tas'al anil mar'i was'al qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi. Karka tambayi wani da sauransu, a tambayi abokan shi, tambaye na kusa da shi kanshi. Dan dukkanin wani makusanci ko wani aboki yana kwaikwayo da wani na kusanci ko kuma abokinsa ne. To Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kiyaye mu ga yin wannan tabewar kaiton nan na gobe, tunda ba zancen in muka ji ba zancen mu je mu gyara. Za zancen sai tsuwa ya zama ko sai mutuwa ya zama ka zo ka ce ka gyara, la haka ya wata Allah ya faɗa cikin suratul munafiqun. Allah yake cewa wala yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ba zai jankirta wa rai ba idan ajalin shi ya zo. To kai sauri ka gyara, ka gani waye abokinka, ka duba ka gani. Dan daga nesa yadda ake tsinkawo farin riga daga nesa, wallahi sun masallahi yadda haka ake hango waye kai daga abokaninka ma, kar a ganka ma a ce wannan shine abokin wani, to an san ma'un da za a dora ka. Daga abokinka shi zai ba da fassara cewa kai waye ne. To subhanallah, Allah ubangiji ya mana gafara abinda muka faɗa da Allah ubangiji ya bamu lada, abinda muka kuskure Allah ubangiji ya gafarta mana. Hadha huwa ma indi lillahi wa lillahi tawfiq. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir